أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى الدين وبعد أيها الإخوة والأخوات في الإسلام والإيمان والعقيدة muna muku gaisuwa irin ta addinin Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki mabuwayi mai kowa mai komai wanda ya sani mana sake dawowa a wannan lokaci mai albarka wanda aka ayyana gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai daraja, watan Ramadan. To alhamdulillah, yau muna juma'a wanda ya daidai da 21 ga watan Ramadan din, watan tara shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ake kwatantawa da 22 ga watan hudu watan turawa shekara ta 2022, suna lissafa haihuwar Isa dan Maryam alaihi salatu wassalamu in saha. Tafsirin yana gudana a tsakiyar wannan birni na Fatiskum karkashin jihar Yoban Nigeria a masallacin tsakiya, wato masallaci na ɗaya na santa da ke wannan gari mai albarka mallakar jama'atu Izalatul Bidati wa Iqamatu Sunnati asasa margayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna fata Allah ya lullube shi da rahama da sauran waɗanda suka rigaye mu da imani, iyayenmu, ƴan uwanmu, magabatanmu da malumanmu, yayye da ƙanne da mata. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar da take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa kuma na ƙasa da ƙasa na wannan ƙungiya, khalifan margayi a Sheikh Ismail Idris, muna masa addu'a da shi da mataimakansa. Allah ya taimake su gaba ɗaya a matakin na ƙasa da na jihohi da na ƙananan hukumomi da sauran rassa da masallatanmu da ɗaiɗaikunmu. Muna fata Allah ya haɗa mu cikin rahamarsa. To idan ba a manta ba, muna karatu a cikin suratul baqara, sura ta 2 mai ayoyi 286 ko da 5,
wanda Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan sura Allah madaukakin sarki ba mu ikon fassara ayoyi 283 zamu tashi daga farkon aya ta 284 a yau zuwa abin da ya sauka insha Allah ta'ala me Allah ta'ala ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi ga Allah ne abinda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa yake mulkan wa khalqan wa abidan mulkin Allah ne halitta Allah ne bayin Allah ne malaman tafsiri sukan ce nan an zo da ma litaglib al aksar saboda a rinja yadda abinda yafi yawa ba a zo da man ba wani gurin yakan zo da man sai zama tagaliban lil aqili wannan ko tagaliban ne lil akthar abinda ba shi da hankali yafi yawa da dabbobi da duwatsu da ita kanta kasar da bishiyoyi da wannan abubuwa ne marasa motsi ana ce musu ma amma aka ce man ya dauki mutane ne da mala'iku da aljanu to din inda aka ce man ma tafi fadi to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce abinda ke cikin sammai duka da wanda ke cikin ƙasa duka dukan na Allah ne madaukakin sarki ba na kowa zauna haka wa in tubudu ma fi anfusikum in kun bayyana abinda ke cikin zukatanku sharri ne ko alkhairi aw tukhfuhu ko kuka boye dade a gurin Allah dan abinda ke sama da ƙasa din nashi ne kuma ya ce yuhasibukum bihi Allah Allah sai ya muku hisabi da ko tunani ne kukai ko tunani ne wanda ba na kwarai ba Allah ta'ala ya ce sai an yi kididdiga fa yaghfiru liman yasha'u sai Allah ya gafarta ma wanda ya so in bayan an yi hisabi an tantance an yi kididdiga wayu azibu man yasha'u ya azabtar da wanda ya so koda tunani kawai kai akan abu baka aikata ba wallahu ala kulli shay'in qadir Allah akan komai mai cikakken iko ne to wannan aya sadda ta sauka aya ce wadda take da ban tsoro wanda irin wa'annan ayoyi ita wannan aya ita kadai ce sauran ayoyin masu kama da ita busu zo da ƙarin ilimin da ta zo da shi ba yukubiru ta'ala anna lahu mulku samawati wal ardi wa ma fihinna na farko dai a cikin wannan aya Allah madaukakin sarki na ba da labari cewa gare shi mulkin sammai da ƙasa yake da abin da ke cikin su gaba daya wama bainahunna da abin da ke tsakanin su wa annahul muttaliu ala ma fihinna kuma a wannan aya Allah ta'ala yana bada labari shine mai tsinkayar abin da ke cikin su gaba daya amma duk wanda ka sani zai iya ganin abin da ke gaban sa abin da yake bayan sa baya ganuwa Allah kadai ne yake ganin abin da ke cikin sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su la takhfa alaihi zawahir abubuwan da suke a bayyane ba wacce take boye ma Allah wala sarairu haka wadanda suke a boye wad dama'iru da wanda suke a kunshe cikin tunani wa in daqad wa kafiyat koda abin ya kankanuwa ce koda abin ya buya to ba dai a gurin Allah ta'ala ba wa akbara annahu sayuhasibu ibadahu sannan a wannan aya Allah ta'ala ba da labarin cewa zai ma bayinsa hisabi alama fa'aluhu akan duk abin da suka aikata da gaba ko suka fada da baka wama akhfuhu fi sudurihim kuma da abin da ma suka boye a cikin zukatansu ko ba su aikata ba a wannan aya Allah ta'ala ya ce komai sai an yi hisabi sai an yi kididdiga wannan ya kama da fada Allah subhanahu wataala cikin suratu ali imran aya ta 29 qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allahu wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wallahu ala kulli shay'in qadir annabi ka ce musu in ma kun boye abin da ke cikin zukatanku ko kun bayyana shi a gurin Allah ta'ala da ɗaya ne ya'lamuhu Allahu Allah ya sani wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi
ya ma san abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasa, balle dan abin da ke cikin zuciyar bawa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah akan kuma mai cikakken iko ne. To kun ga wannan ayar da ta nuna cewa Allah ta'ala ya san abin da ke fili, ya san wanda yake boye, ya san abin da ke cikin zukatanmu. Amma wannan ayar bai ce zai hisabi ba, bai ce zai mana kididdiga akan abin da muka yi tunani bamu aikata ba. Wannan aya ta suratul baqara ita kadai ce ta zo da wannan sabon ilimin. In kuka duba cikin suratul daha, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya alamu sirra wa akhfa, Allah shi ne ya san abin da yake sirri wa akhfa. To me kuma akhfa? Ai asir shi ne abin da yake cikin zuciya. Malamai suka ce akhfa abin da zuciyar ma bata tuna ba a yanzu tukun, ita kanta bata kai kan abin ba. To Allah ta'ala ya san abin da za ta tuna daga nan har numfashi ya bar jikinta. Wal ayatu fi zalika kathiratun jiddan, ayoyi cikin maganan Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da ya bayyana da wanda ya buya, da abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasan. To ayoyin da suka yi magana a cikin Alƙur'ani mai girma kan wannan ilimin na Allah ta'ala suna da yawa. Wa ga da aka bara fi hazihi bi mazidin alal ilmi, to kun ga a wannan aya Allah ta'ala sai ya bada labari aka samu ƙari akan bayan ilimin Allah din. To an samu ƙarin wani abu a cikin wannan ayar, menene? Wa huwal muhasabatu, shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bayan ya sanin sai kuma ya yi hisabi a kai, sai an yi hukunci. Ai ala zalika wa li hadha lamma nazalat hadhihi al-aya, dalili kenan lokacin da wannan aya ta sauka ishtadda zalika ala sahaba, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam abin ya musu tsanani, kowa ya shiru. Wa khafu minha, kowa ya tsorata dangane da wannan aya, cewa ko da zagin mutum kai a zuci sai amma hisabi, duk wata mummunan magana da mummunan kuduri sai amma hisabi. Sahabbai sun tsorata da wannan aya sai da ta sauka ƙwaran gaske. Wa min muhasabati llahi lahum ala jalilil a'mali wa haqiriha, kuma sahabbai sun tsorata ne saboda hisabin da Allah ta'ala ya ce zai yi akan babban aiki da karamin shi. Wa hadha min shiddati imanihim wa iqanihim, to wannan sahabbai sun tsorata ne saboda tsananin imanin da suke da shi da sakankancewa ta gaskiya. An samu hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, hadisin na cikin Sahihu Muslim. Abu Huraira yace lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wannan aya ta sauka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa ya'dhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Abu Huraira radiyallahu anhu yace sadda wannan aya ta sauka, ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakan yayi tsanani akan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi shawara suka ce ya za a yi, Allah ta'ala ya saukar da abin da mu ba za mu iya ba, bamu gane ba, an saukar da shi don mu amma ya fi ƙarfin mu. To suka yi shawara fato rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tafi wajen manzo mai tsira da aminci. Da suka je suka samu manzo sallallahu alaihi wasallam a zaune, sun majathau alar rukabi, su ma sai suka durƙusa akan gwiwowinsu. To wannan yake nuna in ka samu mutum a zaune, idan kai ma ka zauna ba yana nuna ka durƙusa masa bane ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara hana durƙusan, ya ce law kuntu amiran an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li izmi haqqihi alaiha. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, da za kasance zan yi umarni ga wani ɗaya mu wani ɗaya sujada, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la amartu al mar'ata, da mace ne ma umarni an tasjuda li zawjiha, ta yi sujada ga mijinta li izmi haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin shi dake kanta. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda a yi masa sujada ba, kuma ba a masa durƙuso. Amma lokacin da mutum yake zaune, in ka zo ka zauna ba laifi ba ne. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sadda wannan aya ta musu nauyi, sun zo sun samu annabi mai tsira da aminci a zaune, su ma suka durƙusa da gwiwowinsu. Wa qalu, suka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, kullibna min al-a'mali ma nutiqu, ana dora mana a cikin ayyuka abinda muke iya yi, as-salatu was-siyamu wal-jihadu was-sadaqa, kaman sallah, kaman azumi, kaman jihadi, kaman sadaqa. Suka ce duk za mu iya. Wa qad unzilat alayka hadhihi al-aya wa la nutiquha, amma mun ji wata aya ta sauka zuwa gare ka, ita kan ba za mu iya ba. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi mai tsira da aminci ya ce aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum,
yanzu kun zo ne kuna son ku gaya min irin maganar da ma'abuta littattafai biyu suka faɗa waɗanda suka zo kafin ku su ne Yahudu da Nasara. Me suka faɗa? Suka ce sami'ina wa asaina, mun ji amma ba za mu bi ba, mun saba. Annabi ya ce a bal qulu sami'ina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Abinda za ku riƙa cewa ku ce mun ji mun bi, abinda ba za mu iya ba muna neman gafararka da yafiyarka ya Ubangiji, mu makoma gare ka take. To sahabbai duk da haka dai sun tashi ba nauyi daga gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, dan sun riga sun fahimci cewa dukkan abinda za a ce tunaninka sai an maka hisabi to akwai matsala, saboda tunani zuciya ba ta da control, ba za ka iya controlin ɗinta ba. Lokacin da aka ce kar ta faɗi sharri, to sannan ne ma za ta faɗi sharrin? Ba dole ta kunshi alkhairi ba. Akwai shurur da yawa. Abu Zarar Gifari rahimahullah ya ce akwai lokacin da zuciyar mumini imani yake mamaye ta, babu madasa allura na munafunci a ciki. Ya ce yana nan a muminin, akwai lokacin kuma da nifaq yake mamaye zuciyar, babu madasa allura na imani a zuciyar. Akwai lokacin da mutum kawai cikin nifaq yake, kowa ma haushin shi kake ji, an riga an fusata ka, sharri ne kawai ya cika zuciyar. Duk wani abu wanda ba na alkhairi ba, zuciyarka tana saka ma a daidai lokacin. Akwai sanda kuma zuciyarka gaba ɗaya duk wani alkhairi da duk wata yafiya da afuwa da rangwame da zaman lafiya da tausayi tsakaninka da al'umma, akwai shi a zuciyar. Da duk wani tauhidi akwai shi. To in zuciya haka take, akwai sanda akwai imani, akwai sanda kuma munafunci, neman habba, abin da za a saka a ciki na imani. To in aka ce sai an yi hisabi akan wannan, dan da yawa akwai abin da zaka nufe shi, sai gagare ka samu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe ma tunda bai samu ba. To tunda wannan aya ta sauka, aka ce duk abin da ka nufa na sharri sai an duba, sai an yi kididdiga. To sahabbai duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku koma, kar ku ce mun ji bamu ba. Falamma qarrabi hal qawmu wa zallat biha alsinatuhum, lokacin da jama'a kowa ya tabbatar da wannan aya, harasan su ma suka saba faɗe, anzalallahu fi athariha, shine sai Allah ta'ala a biyo bayan ta ya saukar da amanar ayyuba muzabbatuko, shine a bayan ta Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da amanar rasulu. An samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, fi ma rawihi arrabihi azza jalla, cewa daga manzo sallallahu alaihi wasallama, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama hadisi ne kudusi cikin abin da yake ruwaitowa daga Ubangiji mai girma da buwaya. Allah ta'ala ya ce inna allaha katabal hasanati wassayyi'at, lalle Allah madaukakin sarki ya rubuta kyawawa da munana, ma'ana yayi umanni a rubuta kyawawa da munana. Thumma bayyana zalika, sannan sai Allah ta'ala yayi bayanin me ma'anar rubuta kyawawa da munana. Allah ta'ala ya ce faman hamma bi hasanatin, ma'ana duk wanda yayi nufin aiki kyakkyawa, falam ya'malha, amma bai aikata shi ba, kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa a rubuta masa kyakkyawan lada, kammalalle cikakke guda daya. Saboda haka niyyatul mu'min khairun min amalihi, wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace niyyar mai imani tafi aikin shi alheri. Saboda me? Saboda ba komai ne in yace zai aikata yake samun dama aikatawa ba, to kuma gashi gurin da yake duka alheri ne, so sai ya zama ladan da yake samu wajen kyakkyawan guri hayya ma fa abin da yake samun damar aikatawa din. Allah ta'ala ya ce wa in hamma biha, in ko mutun yayi nufin kyakkyawan aikin, fa amilaha, hayi Allah ya bashi damar aikatawa, kataba Allahu indahu ashra hasanat ila sab'i mi'ati dhifin, Allah ta'ala zai rubuta mai daga 10 zuwa 700 ila adafin kathira, hayya zuwa ninkin da adadin su ma ba zai fadu ba. Wa in hamma bi sayyi'atin, idan kuma bawaye nufin mummunan aiki, falam ya amalha, amma bai aikata ba. Kunga kenan wancan hisabin da aka ce za a yi a zuci na abin da mutum ya tunani, to yana nan a aikin kirki. Amma Allah mai rahama, Allah mai tausayi, Allah mai rangwame, sai ya ce a mummunan aiki an yafe. Dalilin kenan malamai suka ce in ka karanta cikin amanar rasulu wa'innan ayoyin guda biyu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ta shafa lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allahu fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, dan ba za mu iya ba. To la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, da za mu karanta nan gaba, ta shafa wannan hukuncin mai wuya wanda ba zai yiwu ba.
amma duk da ta shafe hukuncin Allah ta'ala da rahamarsa da tausayinsa yace in tunanin kirki ne akwai lada in kuma tunani ne wanda ba na kirki ba kun ga hadisin abin da yake cewa in mutun yi nufin mummunan aiki falam ya amalha amma bai aikata ba kataba Allahu indahu hasanatan Allah ta'ala zai sa a rubuta masa kyakkyawa kamilatan cikakke wa in hamma biha fa amilaha idan ko mutun ya nufi mummunan aikin iyazan billah sai kai ga ya aikata kataba Allahu indahu sayyi'atan wahida ba kamila ba Allah ta'ala zai sa a rubuta masa laifi kwaya daya ta amma indan tunanin aikin mutun ya tunanin aiki mai muni amma fa bai aikata ba lada ma za a rubuta masa amma mai saurare in yana da alaka da karatun hadisi zai ce ah to wai ko ba tuka da warware tsakanin wannan hadisin da hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan wani mutum yana aikin alkhairi Allah ya bashi ilimi ko Allah ya bashi dukiya dukiyar nan yana tafiyar da ita dukkan abin da Allah ta'ala ya ce ayi da ilimin nan yana ilmantarwa yana karantarwa kuma yana aiki da shi sai ka ce ni ma ina da gurin ina ma ina da dukiya irin ta wani ko kuma ina da ilimi irin na wani in yi irin yadda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ladan ku daya da shi mai yin tunda kai baka samu damar yi bane amma kana da gurin yin mutum na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da yake shi yana da dukiya amma ga jahilci yana kashe dukiyar nan ta hanyar saban Allah ba tausayi ba mutunci ba rangwame sai wani ya rika cewa ni ma ina ma zan samu dukiya irin ta wani ni ma in yi irin rashin mutuncin da naga dama da zan samu dukiya kaza da nayi yadda nake so to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a zunubin su ɗaya da wanda ya samu dama yanayi so in ka gwama su da wannan hadisin me mafita a ciki ɗaya yana warware ɗaya in ba an yi bayani ba nan an ce in kai nufin sharri in dai baka aikata ba lada gare ka can kuma an ce in kai nufin sharri ko da baka samu kuɗin nan ka aikata sharrin ba zunubin ku ɗaya da wanda ya aikata sharrin menene mafita malamai mufassirun wadanda shurahu wadanda suka yi sharhin hadisan suka ce a hadisan ba su ci karo ba shi wannan hadisin yana maganar kai nufin aikata aiki mai muni ka samu dama aikatawa amma baka aikata ba za a rubuta ma lada shi kuma wancan hadisin yana nufin kai nufin aikata aiki mai muni kana nan da niyyarka kudin ne baka samu ba to zunubin ku ɗaya da wanda yake aikatawa na fata an gane bambancin to saboda haka an yafe mana akan duk tunanin da muka yi na sharri in dai ba mu aikata ba an yafe mana shi bisa doron wannan hadisi da fahimtar malamai tsakanin wayancin ayoyin guda biyu wanda muka karanta lillahi ma fi samawati ma fil ardi zuwa karshe da kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha to amma dai abinda hadisan suke bayyanawa shine idan ya zanto nufin nan na sharri ko da yaushe kana nan a cikin shi baka taba canjawa ba dama ce baka samu ba da ka aikata sharrin to ba nan ne class dinka ba wannan hadisin bane wancan ne wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce in kai nufin sharri to alhakin ku daya zunubin ku daya da mai aikata sharrin tunda kai ma kana ta gurin ka samu dama irin tashi kai ma kai sharrin idan ba ta an gane to saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam yace idan mutun ya aikata sharrin ma za a rubuta masa lada ɗaya ne guda ɗaya tak wa bi ziyadatin a wata ziyadatin hadisin qalin da aka yi aka ce wa mahallahu Allah tabaaraka wa ta'ala wa mahallahu Allah zai shafe wancan tunanin da wancan niyya da kai an yafe ma wala yahliku ala Allah illa halikun akan tsarin da Allah ya tafiyar da dan adam ba mai halaka sai dai inda ma halakakke ne amma duk tsarin da zamu tsira Allah tabaaraka wa ta'ala yayi mana shi Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yace ja'a nasun min ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallama wata rana wasu mutane sun je wajen annabi mai tsira da aminci fasaluhu suke tambaya annabi suka faqalu suka ce inna najidu fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama be suka ce ya rasulullah dayan mu fa yana ji a cikin zuciyarsa tana fadan wani abu mai muni wanda akwai girman gaske da a ce mutum zai furta da bakinsa suka ce abinda zuciyar ɗayan mu ke faɗe ma mu ba za mu iya faɗa da baka ba dan mutum in ya faɗa da baka hukuncinsa ma kisa ne suka ce ya rasulullah to ya matsala irin wannan dan wani ma daga cikin su ce wai wallahi akan abinda zuciyar shi take faɗe gara a sako shi daga sama ya faɗo ƙasa ya fashe yace amma ya rasa yadda zai control din zuciyar ta daina faɗe sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu waqad wajadtumuhu
da gaske kun samu irin wannan tunanin da wannan matsalar qalu na'am suka ce ya rasulullahi muna samun wannan qala sai annabi ya ce zaka sarihul imani to wannan shine ake ce mai ingantaccen imani in kana jin imani na kai tsaye shine lokacin da zuciyarka tana tunani mara kyau kana tunkudewa tana fadan abu mai muni kana cewa a'a tana nuho da sharri kana tunkudewa kana cewa a'a to wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sarihul iman kamma ka damu da wannan zuciyarka tana fadan sharri amma ba ka san sharrin da take fade annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka sarihul iman wannan shine ake ce mai tsantsar imani haka ma abdullahi dan abba zai ce su illa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil waswasati an taba tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam game da waswasi na zuciya zuciyarka sai ta saka maka abubuwa masu muni qala annabi ya kuma bada amsa da cewa tilka sarihul imani irin wannan waswasin wanda zuciyarka nayi amma kai baka so annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ainihin tsananin imani ne to da zaran ka kaddara cewa tsananin imani ne ka ma daina jin abin kenan dama shedan ne yake kawo maka abin min sharil waswasil khannas allazi waswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas wanda shi shedan yana amfani da zuciyar mutane ta hanyar wannan waswasin su kuma mutane suna yin amfani da wannan ta hanyar azo a baka miyagun shawarwari in ka fada mugun hannu ka fada hannun mugaye masu mummunan koyarwa ko masu mummunan aqida ko kika fada hannun miyagun kawaye masu mummunan tunani masu mummunan aqida sai kaga mutun Allah lata masa rayuwarsa ba duniyar ba lahirar mutun yazo ya ta wahala da ka natsu ko da kin natsu sai kaga wannan ne fa da muka hadu da shi ko kuma wance ce su suka fara ba ni shawaran nan na fara shiga matsalan nan to daga nan da mutun ya fara wannan tunanin shikenan magani ya samu waraka ta samu amma muddin ka fada mugun hannu ka kasa gane cewa ka fada mugun hannu to fa baka warke ba kana cikin wannan cuta mai muni ta waswasi to kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar a wasu lokutan ga abinda za a fada a irin wannan halin waswasi na zuciyar mutun ta rika fadan wasu abubuwa masu muni annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kace huwal awwal wal akhir waz zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim ka karanta suratul ikhlasi ka karanta suratul falak ka karanta suratul nas kace alhamdulillahi allazi raddal kaida ilal waswasati kace godiya ta tabbata ga Allah da ya mayar da kaidi da makirci ya koma ya tsaya a iya waswasi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta wannan zaka sarihul iman wannan tunanin da kake mai muni ingantaccen imani ne kake tare da shi aya ta gaba sai Allah ta'ala ya ce Naam. To an ibn Mas'ud qala daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yace man qara'a bil ayataini wanda duk ya karanta ayoyin nan guda biyu shine amanar rasulu wayannan ayoyin guda biyu tana dauke da ayoyi biyu ne shine annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya karanta ayoyin nan guda biyu min akhir suratul baqara waɗanda ke ƙarshen suratul baqara fi laylatin a cikin wani dare cikin darare kaf annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafatahu wayannan ayoyin guda biyu sun isar masa sharrin mutum da sharrin aljani da sharrin matsafi da na masihirci da sharrin masu sammu da koma wannan irin sharri ne wanda ke tinkarar dan adam wanda kake zullumi ko kike zullumi to manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kasidin inde mutun da dare karanta wayannan ayoyi guda biyu amanar rasulu zuwa karshe kar mai wani tunani sun isa masa Allah tabaaraka wa ta'ala zai turo a tsare shi har safiya wani bin abbasin qala abdullahi dan abbas radiyallahu anhu mai ce baina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wata rana muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama wa inda hu jibril a tare da annabi sallallahu alaihi wasallama akwai malaika jibril amma dai ba da sufarsa ba inde kaji wani sahabi ya ce muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma akwai malaika jibrilu to malaika jibrilin yazo da suffan mutun kenan
kuma sanda za a yi abin ba wanda zai iya gane mala'ika Jibrilin ne. Abin da yasa suke cewa Jibrilin sai in bayan abin ya wuce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mala'ika Jibrilin ne wannan mutumin da kuka ga mun tattauna da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa yana zuwa min ala surati dihiyatil kalbi, akan surar wani bawan Allah Balarabe kyakkyawa ana ce masa dihiyatul kalbi. Mala'ika Jibrilin ya yawan yo wannan shigar ya zo in yana so ai tattaunawar ko ga mutane suna gurin ba mai furgita ba wanda zai shiga wani hali da mun ba zai gano a sufar shi ba shi mala'ika Jibrilin. To shine Abdullahi dan Abba zai ce wata rana muna zo ne annabi zai sami anqidan fokahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wata ƙara mai ƙarfin gaske a saman shi. Farafa Jibrilu basarahu ila sama'i, sai mala'ika Jibrilu ya daga idansa zuwa sama. Faƙala sai ya ce haza babun ƙadu futiha minas sama'i ma futiha ƙaddu. Mala'ika Jibrilu ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga wannan ƙarar da ka ji wata ƙofa ce aka buɗe a sama wadda tunda Allah ya yi samaniya ba a taɓa buɗe wannan ƙofar ba. Ƙala fa nazala minhu malakun, mala'ika Jibrilu ya ce sai wani mala'ika ya sauko ta wannan ƙofar. Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu, sai ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam abshir bi nurayni qad utitahuma lam yutahuma nabiyyun qablaka, annabi kai bishara da wasu haske guda biyu waɗanda aka zo maka da su ba a taba zuwa ma da wani annabi ba kafin kai, babu annaban da ya taba samun wannan haske guda biyu. To ana maka muna ma albashir muna tama kamar na kai da al'umarka an bude wannan kofa da ba a taba budewa ba kuma an sako da wannan haske. Wannan haske ne guda biyu. Malaika ya ce Fatihatul Kitabi wa Kawatimu Suratul Baqarati, shine Fatiha Suratul Fatiha daga farkon ta zuwa ƙarshe, wa Kawatimu Suratul Baqara da kuma cikashin Suratul Baqara shine amanar rasulu zuwa ƙarshe. Kun ga wa'annan surorin guda biyu duk wani abu da zaka ji an faɗa wallahi tallahi sun isan ma illa iyaka kawai aikin su ko rashin aikin su ya danganta da imanin kawai, imanin ne kawai ya rage. Amma su kam babu abin da zai faru wanda kake neman wata addu'a mai ƙarfi kai sama daga karanta suratul fatiha ka tofa a abin ko a tofa a ruwa a sha ko a karanta kawai a tawassuli da ita ko a karanta amanar rasul zuwa ƙarshe ayoyin nan guda biyu a karanta a tawassuli da su ko a tofa a ruwa a sha ko a tofa inda yake ciwo saran maciji ne cizon kunama ne ko ma wanne irin bala'i ne, na tabbatar ma da cewar ya danganta shi mai karatun mai imanin shi. In kuma wani zai karanta ya tofa ma mai imanin wanda za a ba an kace to kaji an ce fatiha cikin yadda Allah yana kawo waraka ta hanyar karanta ta, sai kace to ni ne naji amma bari mu gwada, to ba zai yi ba fa. Yawa abinda ake so imani da sakankancewa ta gaskiya, duk wata ruqya ba wata ruqya da zaka yi sama da suratul fatiha babu ita ne, saboda duk wata aya da za ta karanto ai bata kai su ba, bata kai su ba. Saboda ko wannan hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin sai halattar da ruqya wanda aka yi mu wani sarki wanda kunama ta harba fatiha ce, fatiha ce aka karanta. Ni fatihan nan ni na yadda tana yi in na karanta tana yi kawai, saboda haka ya rage duk wanda ya yadda in ya karanta wallahi ta isan maka. Saboda haka kuma a dau mutum mara lafiya a cikin hospital wannan kuma wani abu ne daban, Allah ta'ala ya halatta yayi daidai za a iya zuwa don yin magani. Amma abu hujjatan yazo ko wani abu wanda yake akwai abubuwan da yawa da su kansu su ma a hospital din za su ce ka je ka nemi wani maganin su ma ba su gano ba ko kuma ba su da maganin abin. Zo ga karanta suratul fatiha ka ga aiki da suratul fatiha da ayatul kursi da amanar rasulu, wayannan surorin guda wayannan ayoyin guda uku wacce makociyar suratul baqara ce tunda tura ce mai cin gashin kanta fatiha. Amma su ko ayatul kursi da kuma amanar rasulu ayoyin nan guda biyu su duk a cikin suratul baqara din suke. To saboda haka inde ko me fa kake nema ko ma menene kake nema in ga karanta fatiha kawai is okay kai tawassuli da ita ka ga mu Allah tabaaraka wa ta'ala ba kuma magana adadi
in zaka iya illa iyaka inna allaha wutrun yuhibbul wutra allah wutri ne yana son wutri amma ba wani adadi da na baka in daya ne to in biyu ne saboda allah ke son wutri sai ka kai uku in hudu ne to sai ka kai biyar tunda allah ta'ala wutri ne yana son wutri in ka karanta shida to sai ka kai bakwai amma ba wani dalilin da za a ce ga iya adadin da zaka karanta kaji mutu ya ce ka karanta su bakwai kawai eh ya ce ka karanta ne saboda wannan inna allaha wutrun yuhibbul wutra in kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ne a hadisi ya ce ka karanta bakwai din to wannan ya tabbata bakwai din ake so amma wannan malami haka bai iya yin wannan kadadar ya ce ga ayoyi nan ka je ka karanta su so kaza sai dai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya faɗa shi kadai yake da wannan lasisi din to dan haka wa'innan ayoyi na ƙarshen suratul baqara ayoyi ne waɗanda aka ma annabi sallallahu alaihi wasallama bishara da saukarsu sai da aka bude kofa a sama wanda ba a taba bude wannan kofa ba to da haka Allah tabaraka wa ta'ala yace mana amanar rasulu manzo sallallahu alaihi wasallama yayi imani bima unzila ilaihi min rabbihi da abinda aka sauka zuwa gare shi daga wajen ubangijinsa ikhbarun annabi sallallahu alaihi wasallam bi zalika wal mu'minuna bayan an fadi imanin manzo sallallahu alaihi wasallama sai aka ce haka mu'minai ma saboda wancan dugunzumar da aka yi ta cewa sai an yi hisabin abin da aka yi tunani to Allah ta'ala bai janye magana ba ba a shafe magana ba har sai da kowa ya lallasu ya yadda ya bi shine sai Allah ta'ala ya turo da wannan yaban da jinjina aka fara ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce manzo sallallahu alaihi wasallama yayi imani da abin da aka sauka zuwa gare shi daga wajen ubangijinsa wal mu'minuna mu'minai ma da suka tsorata duk sun yi dole aka ce kar wanda ya ja a yadda Allah sai yayi hisabin abin da ke cikin zuci to mu'minai da aka fade su bayan an fada annabi sallallahu alaihi wasallama aqafun alal rasul wannan wata daukaka ce wanda Allah ta'ala ya ba masu imani da ma aka jingina su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka jingina su da irin imanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam summa akbar anil jami'i sannan sai Allah ta'ala ya bada labari game da duka da annabin da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya har ya zuwa ranar tashin alkiyama masu imani dai kullun dukkan su wannan ainihin iwab din da aka yi a mamadin kulluhum ne ba a ce kullu amana billahi ba kace kullun amana billahi ma'ana dukkan su sun yi imani da Allah wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah wa kutubihi da littattafan Allah wa rusulihi da manzannin Allah la nufarriqu baina hadin min rusulihi Allah ta'ala ya bi su yace ga sunan suna cewa ba ma rabe wani ɗaya daga cikin manzannin Allah amma kun ga su Yahudawa sun ce sun yadda da annabi Ibrahim sun yadda da annabi Musa suka dan zazzabo su annabawa suka ce sun yadda da su amma ba su yadda da annabi Isa da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama to wannan me suka yi su nasara suka ce sun yadda da annabi Ibrahim sun yadda da annabi Musa kuma sun yadda da annabi Isa alaihi salam amma ba su yadda da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama masu imanin gaskiya sai muka ce to mu annabawan duka la nufarriqu baina ahadin min rusulihi ba ma rabe ɗaya daga cikin manzannin Allah fal mu'minuna yu'minuna bi anna allaha wahidun ahadun fardun samadun la ilaha ghayruhu wa la rabba siwahu da haka masu imanin gaskiya sun yi imani bisa ga cewa Allah guda ɗaya ne shi kadai tak fardun samadun shine ɗaya ɗayan da ake nufa da bukata la ilaha ghayruhu babu an bauta da gaskiya da cancanta koma da bayansa wala rabba siwahu ba wani mai reno mamallaki mai juya yadda yake so a duniya da lahira ma koma da bayan Allah wa yusaddiquna bi jami'il anbiya'i kuma suna gaskata dukkanin annabawa dukkanin annabawa ana gaskata su ana girmama su war rusul da kuma manzanni kada ka zo garin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka zo kana zagin sauran annabawan kana cewa ba su wuce darajar takalmi ba su ma kai darajar takalmin annabi ba ba su kai murhun gidan annabi ma ya fi su wannan rashin hankali ne fadin wa'annan maganganun kamar yadda muka faɗa a bara kuskure ne ka zo zaka yabi manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ka auka shirka ka kama ragargazan haraban habara na Allah tabaraka wa ta'ala ka ce ai wai kana yaban annabi ne sallallahu alaihi wasallama ba daidai bane ba saboda haka masu imani mun yadda da dukkanin annabawa da dukkanin manzanni wal kutubil munazzala kuma mun yadda da dukkan littattafan da aka saukar minas sama'i daga sama ala ibadillahil mursalin akan bayin Allah manzanni wal anbiya da annabawa mu ba ma ja kowane littafi mun yadda da shi
amma maganar a ce mu yi wa'azi da kowane littafi shine babu, saboda ba wani littafin da Allah ta'ala ya alƙawarin tsarewa sai alƙur'ani mai girma, shi kuma alƙur'ani mai girma da yazo sai aka ce ya isa maka ma duk koma wannan littafi, yanzu kawai kai kai ban gaskiyarka da sauran littattafan shikenan. Amma zaka ce jama'a ku tsaya zan muku wa'azi da zabura, jama'a zan muku wa'azi da ataura, ko zan muku wa'azi da injila, wannan duk ba daidai bane ba. La yufarriquna baina ahadin minhum, masu imani ba sa rarrabe tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah. Fa yu'minuna bi ba'din, su ce sun yi imani da wani sashe, wa kafuruna bi ba'din, sun kafirce ma wani sashe, ba sa yin wannan. Akwai wani wanda na ji wani karatu yake yace duk sauran annabawa ba su kai darajar kwankwan ashana ba, da ma sun zo ne su share mu annabi sallallahu alaihi wasallama guri, amma duk bayin ma annabin ne, saboda haka su duk bayi ne ma. Wannan magana ce ta rashin hankali da rashin sanin kimar sakon Allah ta'ala zuwa bayi, da kuma ma rashin sanin abinda annabi sallallahu alaihi wasallama din ya koyar. Wannan jahilci ne mai girma, duk wanda yake sai ya tuba in ya gane ina ne ya kuskure. Balil jami'u indahum sadiquna, a'a su masu imani sun dauka annabawan nan duka wajen su masu gaskiya ne, baruna mutanen kirki ne, rashiduna shiryayyu ne, mahdiyuna masu shiryawa ne, haduna ila sabilil khairi masu nuni ne zuwa ga hanyar alkhairi. Wa in kana ba'dhum yansaku shari'ata ba'dhin bi idhnillah, didda dai sashen su yakan shafe sashen shari'a sashe da izinin Allah. Hatta nusikal jami'u bi shar'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katamal anbiya'i wal mursalin, har aka zo karshe ya zamana an shafe shari'o'in gaba daya da shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun da shine cikomakon annabawa kuma shugaban manzanni, ba za a kara wani manzo ba a bayan shi. To dan haka allazi taqumu sa'atu ala shari'atihi, wanda akan shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam alkiyama za ta tsaya. Wala tazalu ba'ifatun min ummatihi alal haqqi zahirin, kuma annabi ya ba mu tabbaci cewa ba za a taba samun lokacin da wani bangare daga cikin al'umman annabi za su gushe akan gaskiya, kuma ana taimakon su akan gaskiyar ba har zuwa tashin alkiyama din. Sako ne wanda akai, wanda Allah ta'ala kada ya san shekarun da za a yi na reading. In ga duk wannan sakon da muke karantawa sama da shekara 1450, amma gashi muna karanta shi, mun yi imani, mun yadda, muna aiki da abin da muke karantawa, amma mun san yana da wa'annan dimbin shekarun. To dama annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala zai tsare wannan addini, ba za a rasa masu bin shi ba har zuwa tashin alkiyama din. Wannan duk daraja ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama. To daga karshen ayar sai Allah ta'ala ya ce wa qalu sami'na wa ata'na, ga sunan da sun tsorata amma yanzu sun ce mun ji kuma mun bi. Ai sami'na qaulaka ya rabbana, mun ji magana ka ya ubangijinmu, wa fahimna kuma mun fahimci maganar, wa qumna bihi kuma mun tsayu akan maganar, wamtathalna al-amala bimuqtadahu kuma mun miƙe tukuru za mu aikata aiki da hukuncin abinda maganar ta faɗa. Gufranaka rabbana, to ya Allah yanzu abinda muke nema shine suturtawa ka, yafiyarka da gafaraka. Su'alul maghfirati warahmatu walluthuf, to wannan gufranaka rabbana din ayin natlubu gufranaka ya rabbana, muna neman gafaraka yafiyarka ya ubangijinmu. Su'alul maghfirati warahmatu walluthuf nema ne ko tambaya ne ajan Allah ta'ala na suturta aikin mai muni in mun yi. Ya Allah, bayan an yafe mana kuma a suturta mana, kada a bayyana mu ji kunya cikin jama'a, sannan a tausaya mana kan mu ƙara yin irin shi, sannan a yafe mana kada ya hana mu zuwa rahamaka ya Allah, wa ilaikal masir, kuma mu koma zuwa gare ka ne ya Allah. To wannan ita ce aya ɗaya daga cikin ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, wanda ake ce musu amanar rasulu. To ko za ka ƙara samana? To aka ce lokaci ya yi, ya rage mana aya ɗaya. Sadaqallahu al-azim wa ballagahu rasuluhu nabiyul mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna maulana minash shahidin wa shakirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah, well, he's going to do some of the letters, sir. Let's see if he's going to do some of the letters.
To ai wannan kana tambaya ta ne menene hukuncin wanda baya musulunta sai Ramadan ko? Haka ne ko? Gawo ga zaka iya ganiya. To in yi kuskure ya mutu a wajen Ramadan kaga dan wuta ne. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai san tubar da kake shirin ka koma kan laifin da kake akai. Kaga wanda yake ganin shi ba zai sallah ba sai a Ramadan. To ko Ramadan din ya zo akwai yiwuwa Allah ba zai karbi sallar tashi ba. Yawwa. Innal ladhina kafaru summa amanu summa kafaru summa amanu summa zadu kufran lam tuqbal tawbatuhum lam yakunillahu liyaghfira lahum wala lihadiyahum sabila lam yakunillahu liyaghfira lahum. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai gafarta musu ba duk wanda yake zai kafirta tunda wannan kafircin ne makarara kamar yadda muka faɗa. To muna fata Allah ya bada ikon gyarawa ba daidai bane. Na'am. Idan mutum ya sa maganin ciwon ido a ana Ramadan ba komai. In dai ba ya sa abin da zai iya zuwa makoshinsa bane. Dan ka sa magani kawai a idanka ko hukuna a kunne ko kaza duka ba zai zama akwai wani damuwa ba. Saboda haka in mutum ya sa azumin sa yana nan bai kare ba. Wai da al'ada ko me? Shi ne ban gane ba. Tana da al'ada ne za ta yi sallolin? Ta yi sallah da al'ada saboda Ramadan? A wannan ai ba daidai ba ne, ban zaci ma za a yi irin wannan tambayar ba. Sallah azahar da la'asar da magariba da isha da asubahi an ce an yafe miki. Wato kenan ita tana tunanin sallar nafila da ake yi da daddare ta fi subhi, zuhur, asar, magharibi, isha. Shi ne muke son mutane su cire wannan tunanin, babu wannan tunanin. Kuma sallah in dai cikin dare ne, in dai nafila ce ka yi ta a gida ta filada. Ta ma wace ko a cikin Ramadan ɗin. Tarawihi kawai wanda za a yi shi a cikin jam'i shi ne ya fi lada in kai a cikin jam'i fiye da kai a gida. Amma shi ma da sharaɗin sai in rashin zuwanka zai karya ma mutane gwiwa. Rashin zuwanka ba zai karya ma mutane gwiwa ba ka yi shi abin da zai zama da ikhlasi ai ya fi. Yanzu wannan da suke ai babban matsalar inda take shi ne ɓata aikin ma gaba ɗaya ma na ka zo cikin dare ka kunna lausufika. Ko fatawowi ka duba na Sheikh Usaimin rahimahullah abin da ya nuna cewa ko da za a sa lausufika kai ya wuce cikin masallaci. Amma in dai zai fita daga wajen masallaci kuskure ne. Ma a sa lausufika da ɗagawa ita abin nan kana abin nan ba daidai ba ne ba wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fitowa ya ji Sayyidina Umar yana sallah ya ɗaga murya nafila da daddare. Bai san annabi sallallahu alaihi wasallam ba san yana monitorin nasu irin wannan ba. Ya wuce wajen Abubakar sai ji shi kuma ya yi ƙasa-ƙasa da yawa. Sai da safe da aka zo majalisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su kowanne me ya yi hikimarsa ta yin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar na wuce ka da ji ka ɗaga murya kana ta karatu da ƙarfi. Ya ce ya Rasulallah ina yi ne don in kori shaidan kuma in tashi mai bacci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa Abubakar. Ya ce ya Rasulallah ni ina yi ne ƙasa-ƙasa saboda na san wanda nake ganawa da shi ai ba kurma ba ne. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai Umar ka rago naka, kai kuma Abubakar ka ɗan ƙara kaɗan. To Umar ɗin can san da yake yi ɗin da ƙarfi, kai kana ganin zai kai na wannan lasifikan da muke ɗaga. Akwai wani mai muryar da zai iya a ce in yi murya za ta yi tafiyar mita 500? Ai ba zai yiwu ba. To don haka wannan ɗaga murya ɗin ana karatu kuskure ne babba. Sai muka ce kawai kaga ga riya a ciki, akwai riya a ciki mai girma na mutum ya ta kuka abin nan karatu a lausufika ana ji kana abin nan a ƙaro lausufikan ana menene ba daidai ba ne ba wannan.
kuma alhali ma abin da yake ita kanta wannan nafilar da kai mai ikhlasi raka'a biyu a cikin daki wanda ba ma wanda ya san kai in ba Allah ba in kana son kai da yawa yi da yawan tsakaninka ne da Allah ba wanda ya sani tana tabbata maka da cewa a cikin Ramadan ko wajen Ramadan in dai irin wannan sallah ce ta cikin dare kai kai kadai ya fulada amma sallar tarawih shine malamai suka ce ka fito waje ya fulada ba in kai kai kadai din fa bate ba ba malamin da yake fadi wannan yace in kai kai kadai bate ba sai dai yace a cikin an yi sabani malamai sun yi maganganu daban-daban in a cikin Ramadan ne an fi son a fito masallaci ayi to kuma nan gaba ɗaya ba maganar mace a ciki su mata da suke ta son su sa kansu gaba ɗaya ma ana maganar mu mazan ne ma tukun amma su gaba ɗaya nafilar su ana nufin su yi a gida su karanta abin da Allah ya sauƙa musu kuma sannan su yi addu'o'i su roki Allah tabaraka wataala Allah ya gani ni ban san fito wannan da ake so a yi ta fitowa me ne ake so a yi wa ake so a nuna ma saboda haka lokaci yayi mai albarka wannan goman ƙarshe kowa yayi kokari yayi abin da yake iyawa na neman yarda Allah ba sai wani ya sani wani ya zai dan binnan tsayuwa kawai yadda din nan dama rashin lafiya iri daban-daban ka tara mutane ka zo mutun ya sha wahalar neman abinci da rana yanzu kuma da daddare ka tsaya ka muna sallan nan ni na shayi wani ka ji rukus ya fadi ta me amfani irin wannan kaga ka cuce shi muna cikin yi wani mun yi raka'a biyu mu ce shi malam farilla ne ko ko akwai wani sassauci nace a ba wajibi bane kawai he juya ya fita ya ji wahala to la yakallifullahu nafsan illa wus'aha yawa mace ce ta rasu to yana halatta mijinta ya aure ayyarta kenan kaman ayyarta amma ba ita ta haife ta ba to wannan ai ba wani abu ai abinda ba yadda ba ai dama kaman auren goggo ne misali ba za ta to wannan na inna ne ba za ta iya yin aure ta kishi da innarta ba amma in ba innar fresh za ta iya aure ba shi daga cikin wanda aka lissafa ba za a aure ba to tunda aka ce in ba ta in ba ta yatta ce kawai ba za ta auru ba sai kuma uwarta su ne kawai ba za a aura ba amma duk wani alaka nata gefe da gefe dan kishi uwarta zaka iya auro ta ba ruwanka na ba ta gano ne take son shayin baki ko shayi baki shayi baki okay eh na'am a to ai ka gani yanzu za a sa ni a wata kwana in ba da hukuncin abin da ban ma san abin ba tukun kaga idan abin yana da wata matsala to ka ji ko to kaji aka ce yan shaye-shaye ne to kaga ni sai da aka maimaita ma na gane me ake nufi shayi baki to ban san jaban saboda haka idan abu ne mai sa mai haramun ne ko da wace sufa aka yi shi an yi shi a irin sufa sweet ko a menene ko a ruwan sha ko kaza ko ma wani irin kala aka yi mai dai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace dukkan abin da zai sa mai haram ne kuma dukkan abin da zai sa mai giya ne masu zama a jikin masallaci wannan masallaci wasu suna zama suna aibanta mutane kuma suna kallon mata ina jin shi ne haka ne kuma an musu sallama ba sa ansa to wannan hadisi nan na manzo sallallahu alaihi wasallam ai wannan kashedi yace na hana ku ina muku kashedin zama kan hanya amma tunda kun ki dole sai kun zauna to sai kun ba hanya haƙinta daga ciki akwai ansa sallama akwai shiryar da wanda ya bace akwai wanda idan yazo yana neman kwatance
ba fa kada magana kosawa tunda kana gefen hanya sai ka ga ya mai ka kwatanta mai hanyar inda zai je matakaddi inda zai je din nan ba gidan giya bane ko gidan sabon Allah kuma sai ka rantsa ido ba za ka kalli mata kallo sama da ɗaya ba sama da ɗaya an yafe shi ma in ba dubul bane in gane to saboda haka wayannan gaskiya ne shi wanda ya rubuto wannan ba wannan masallacin ba ko ma wannan masallaci ne ko ma a ina ne indai zaka zauna akan hanya sai ka kiyaye wannan haƙoƙin sannan kuma dole in ka ga wani zai zalunci wani shi ma nan ya kai magana amma ba zai yi ka sa ido kawai sai dai kai gulma ba eh daidai ba to mai hukuncin matar da za ta ebi abincin mijinta ta kai gidansu da cewa aka yi tana iba bai sani ba don ta ƙara a wanda ya ba ta bai isa ba to kaga wannan ba mu da matsala amma yanzu bai sani ba ne ta iba ta kai gidansu wannan bai halatta ba saboda haka akwai matar da ta tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama dangane da cewa da aka ce ba a yadda mijinki ki kyauta da wani abu ko sadaka na kayan shi ba sai da izinin sa kai har nakin ma sai kin tambaye shi shine sai ma take cewa rasulullahi har da abinci annabi sallallahu alaihi wasallam ce abinci shine mafi alkhairin dukiyar mu ma ai saboda haka da danyen shi da dafaffen shi sai in kin tambaye shi sai in ya ba da izini to sannan ne ake zuwa akai amma idan kika dauka kika je kika kai bai sani ba haram saboda me saboda kin masa ha'inci kuma kin zalunce shi maimakon lada ba a samu ladan ba in akwai damuwa ne a gidan ki fito ki gaya masa muna da damuwa a gidan mu kaza don Allah inda hali a taimaka ma babana da kaza amma ya ce ba zai taimaka ba yana da halin Allah zai taimake ku ta wata hanyar kuma ma don Allah duk wanda a taimaka kullun karatun da muke tiki kenan a taimaka ka taimaka ma wani ma balle surkin ka wanda daga yana daga cikin wa da'abi man ta'ul ai yana daga cikin na sama sama wanda ya kamata a taimaka ma din to Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa amma mata kar ku yi abin da mazajen ku kuma za su zo su tsane ku su zo a zama ba yadda tsakaninku da su wannan ba dadi sai zaman ya ki dadi mijinki bai amince da ke ba ba dadi irin wannan wallahi ta'ala alam akwai mai tambayar je da ya ta nanata mu wanda ya ce wanda wani ya buge wani a mashin shi ba sai kuma wani ya zo ya karasa shi shi kuma wani mai mota su biyun ne su suka kashe shi ai shi wannan shi ya taimaka ya harbo shi kan hanya wannan kuma ya zo ya karasa shi su biyun suka yi kisan baga sau ma dan kadda ya taba cewa ya ce idan da mutanen Madina ko mutanen Sana'a za su taru su kashe mutum da ya ce duk sai na kashe su yawa saboda haka shi rai yana da daraja dan mutum biyu su suka kashe shi sai su je su yi kafara amma dai kisa ne na kuskure in fa an ga kuskuren ne ba komai ne kuskure ba in mutum ya taho a guje a inda ba a gudu kuma dan mota ne kaga wannan ba kuskure bane ganganci ne eh wallahi ta'ala alam Thank you.
Thank you.